iyaye annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna ne, aljanna ta ƙara ɗaukaka, amma ba wai don su shiga su samu wani abu a cikin aljanna ba. Me aljanna gare ta ne? In ji da duk daɗanta ba ta kai daɗin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Su da suka ɗauki annabi, suka ɗauki. Da farko ba zan yi sallama ba, don da na ga ba amincin ake nema ba. Ban ma so in yi magana akan wannan ƙadiyar ba, to amma dai ya zama dole ma yanzu zuciyata ba ta iya bari ba. Muna ji muna gani abubuwa suna ta faruwa, da haka zuciyoyinmu ba za su iya juriya ba, dole sai mun fito mun yi magana. Waɗannan maganganun tsinannun ƙarshen zamanin jikokin Zulƙuwaisara da suke zagin annabi ƙiri-ƙiri, ana ji ana kallon su. Zagi fa da suke zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billahi. Zagi mana, menene zagi? Ko bani ma'anar zagi. Ba zagi shine a ci mutuncin ka ba, a ci mutuncin iyayenka? Idan ka duba ma'anar zagi za ka gani cin mutuncin kai, ba cin mutuncin iyayenka shine ainihin ma'anar zagi. A ce babanka kaza kaza, a aibata shi dai, a faɗi wani mummunan dai abu a kansa, shine zagi dai, in ji da shi ne zagi. Kuma duk muna ji muna gani mun yi shiru, muna ta bacci, wai sai wani ya ce Allah ya isa, Allah ya isa mana. Amma kuma da aka kashe gidajenku, aka rushe masana'antunku, aka rushe filazozinku, kun yi shiru? Kun yi shiru ko kun fito kun yi magana, duniya ta sani an bi muku haƙinku. Za ka ji ana ce maka ai wannan hadisin Hassan ne, sahihun ne, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi. Muslim da Bukhari akwai hadisai masu kyau sosai yawan. To amma fa ku sani, abin da ba ku sani ba, wallahi a cikin waɗannan hadisan da aka dawo shi, ko kai aka gaya maka akan kaikin kanka hadisin ya aiki aka za ka ce an raina maka wayo, ban tana shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ce mu ajiye magana hadisi a gefe, biyu aiki da kwakwalwa da tunani. Mu auna mu gani shin idan aka kawo mana hadisi za mu auna shi da kwakwalwarmu da tunaninmu, sai mu gani wannan hadisin idan muka yi amfani da shi zai ɗaga martabar annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko kuma zai tauye ta. Ka sani fa duk wani abu da zai tauye martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ya ɗaga martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan fa kuskure ne, haramun ne. Ko wata magana ko wani aiki da za ka nuna ya dinga nuni da tauye martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, to haramun ne. In dai abu ba martabar annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗaga ba ko ya nuna, kai haramun ne ma kai amfani da shi. Tunda mu dai annabi sallallahu alaihi wasallam mun san ta ko ina ba shi da tawaya, Allah ya cika shi. To shi muna awo da tunani, ko da hadisi ya zo mana mu ce wannan abin a janibin annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi yana nuni ne ɗaga martabar annabi ne ko kuma. Amma kuma ba wai ƙaryata hadisai nake ba, a'a ba ƙaryata nake ba, kawai dai mu sa hankalin mu nutsu mu kula. A cikin hadisai kala-kala ne, akwai hadisan da suna na an inganta su, kuma alhalin ko kai aka gaya wa maganar za ga cewa ba a maka adalci ba, kuma suna na ana jingina su ga shugaban halitta. Ya kamata mu yi aiki da tunani. Idan an ba mu abu ba kai tsaye za mu ansa. Yanzu duniya ta koma kuma data Allah ya mata sauki a Najeriya, ko in ce da waya sun yi sauki. Mana za a gani mutum kawai ya samu ya sa datarsa ya kafe kyamara, ya zo yana shiga cikin riga addini yana faɗin abubuwan da ransa yake so, saboda data tana da sauki a Najeriya. To tunda su malaman sun kasa, mu insha Allah za mu iya daidai abin da za mu iya. Dan a ce yau ana taɓa martabar annabi sallallahu alaihi wasallama, muna ji muna gani muna da bakin magana kuma mu shiru, wannan kuskure ne. Wallahi Allah ba zai kyale ba. Da kai wanda ka ji kai shiru ba kai magana ba, da kai wanda kake faɗa, duka Allah zai haɗa muku aiki gaba ɗaya. Afwan, mu dawo cikin fiqhu, ina so in buga mana wani misali ne. Me ahalari muktasal akhdari cewa la yahillu li ghairi mutawaddi'in, bi halatta ga mara alwala ba, salatu yayi sallah, wala dawafu ko ya dawafi, wala naskatul qur'anil azim ko shafar takardar alqur'ani mai girma, wala jildaha ko fatarta, la biyadihi ko da hannu, wala bi'udi ko da sanda, wa nahwi ko da makamanta haka. Inda nake so mu kai mu shine cewa ba a yarda mara alwala ya shafi takardar alqur'ani ba ko fatar da take jikinta,
saboda me, saboda abin da yake cikinta mai tsarki ne, kun gane, saboda ita fatan nan tata rigar alƙur'ani kenan akwai abu mai tsarki a cikinta shine wato kan alƙur'ani, ka gane, shine mai tsarki. To saboda haka yasa ba a yarda ka shafi fatar ta ba alwala ba, saboda tsarkin alƙur'ani. Ina fatan dai kuna fahimta ta. To in har saboda tsarkin alƙur'ani ba a yarda mara alwala ya shafi fatar da aka sa alƙur'ani a ciki ba, to ai ina ga abin nan a fili yake. Musanin duk tsarkin alƙur'ani bai kai annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi aka saukarwa alƙur'anin. Shi kuma annabin nan sallallahu alaihi wasallam sai da ya zauna a cikin sayyada Amina na tsawon wata 9. Tsawon wata 9 a cikinta. Kenan in har akwai abin da zai zama wani an ki aikata wani abu na tawaya, ka gane, na najasa haka kar abin ya same shi saboda wannan tsarkin da yake cikin wannan takaddar ko kuma in ce fatar, to kaga ashe a can ya fi kamata ma ya aiki, tunda wannan tsarkin wannan ya fi tsarkin wannan, to kaga dole gidan da yake wannan ya fi gidan wancan. Ina fatan dai ba sai yadda kun dai fahimci yadda abin nake nufi ko, tunda har ba a yadda wani abu na rashin tsarki da shafi ga takardar alƙur'ani ba saboda alƙur'ani da aka ɗauko mai tsarki, to ina ga iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ga iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tambaya, da suka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam sayyada Amina alaiha salatu wassalam ta ɗauki annabi tsawon wata 9 a cikinta, tsawon wata 9 ta ɗauki annabi. Mun san da duk tsarkin alƙur'ani to ya samu tsarkin ne sai da tsarkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan shi ma ba a yadda a wani da ta sako ne. To wai kuma yanzu Allah tabaraka wata'ala ya zaba wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarni annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi, a al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi, kai a komai na annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi. Ina ji wani mai wannan kwanaki na cewa a salati annabi ya fi, komai da yana faɗin na annabi ya fi. Sai a iyaye Allah zai zaɓa wa annabi wa iyaye subhanallahi wannan kuskure ne wallahi. Komai a zaɓa wa annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, sai a iyaye su ne Allah zai gaza a kenan anan. Wannan kuna da fa Allah ya gaza ne muna, subhanallahi wa iyyazu billahi wallahi, ko ba aya ba hadisi, hujjoji kadai da baki wallahi sun ishe ku, kuma Allah yana kallon ku wallahi ba zai bar ku ba, ko mu ma ba za mu bari ba sai mun ɗau mataki wallahi. Jama'a wallahi tallahi billahi lazi in ma bacci muke mu farka, in ma bacci muke mu farka, lamarin nan ba na wasa ba. Allah fa cewa yi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya rasulullahi zan ta baka har sai ka ce, sai ya gamsar da kai, sai ya ishe ka. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi diko ba zan ce ya ishe ni ba har sai na ga babu wani sauran wanda ya taba cewa la ilaha illallah a cikin wutar jahannama. Kai saboda daga rabasar da shedan ya ga ana yi ta ciro mutane daga cikin wuta, har dage zai dinga yi yana tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya fito. Haka muka ji malaman mu sun faɗa mana. To kuma a ce duka wannan ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan rabon da zai gaba ɗaya duk ya ceci iyayenmu, subhanallah, ya ceci iyayenka, ya ceci iyayenki, ya ceci iyayen kowa, ya ce shi banda la ilaha illallah inna lillahi, duk ya cece mu ya ce banda iyayena, subhanallah. Kuna tunanin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar iyayensa, kai kuma kana zaune kana hura hanci a ce ka taso, kuma har jira kake ma a ce iyayenka su ma su shiga aljanna. Wallahi mu dinga yi wa kawunan mu adalci, mu dinga yi wa kawunan mu adalci, mu dinga yi wa kawunan mu adalci. To wallahi wanda ya sani ya ƙara sani, wanda bai sani ba kuma ya sani. Wallahi tallahi billahi lazi iyaye annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna ne, aljanna ta ƙara ɗaukaka, amma ba wai don su shiga su samu wani abu a cikin aljanna ba. Bai aljanna gare ta ne, in ji da duk daɗanta ba ta kai daɗin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Su da suka ɗauki annabi, suka ɗauke shi, suka yi silar zuwan shi duniya gaba da. Me za su yi da wata aljanna? Ai idan da inda ya fi aljanna ma nan ya kamata nan ne masaukinsu. Ka ni wallahi na da duk inda Allah zai kai sai da Amina sai da Abdullahi a
a kai ni na yadda Allah duk inda za a kai Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, ya ubangiji Allah ka kai ni a can ka sa nan ce mata. Mu muna kan wannan tsari kwarai da gaske. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna ne, aljanna ta sami girma ta ƙara ɗaukaka. Ita kanta aljanna ba don shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam me za a yi da ita? Ai ba daɗi. Mu mun yadda abin mu inda duk inda Annabi bagiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi aljanna daɗi. Wallahi ba don shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna ba, aljannan ba za ta yi daɗi ba. Da haka anan nake cewa wallahi mu kula ko muna nan ba bari ba, za mu ɗau ko a daina taɓa mana jarumi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mu tada hankalin duniya gaba ɗaya. Muna da kuwar da za mu tashi duniya gaba ɗayanta. Ba wai sai da kayan yaƙi ko menene ba, in dai aka ce wa dai ku jira